kawai ina masu mola ne. Babba ne fa. Ki tsaya ba ki labari ki gane wani tsoho da yake magana mola yake son ki gane yayi. Ki sani lamuna idan mun suka fito haka ake musu. A ta gun sa ne musu mola. Ai irin wannan ki gane. To amma dai yanayin kai lamuna uwa ka nace. Ka wani kunyan yaro. Dama sunan ka lamuna? Amma ka ce mun sunan ka Fesal? Fesa mu ƙarya. Ta shiga je gida ka ɗauko fatanya mu tafi gona.